toron giwa mai tausayin talakawa baya kushe ga kowa. Bashir Sanata dan baiwa shine yace na wake ka kaji toron giwa ga doron maza. Hayya kai Allahu ya dafa ba sannan uban mu bai girma kwankwasa dodo kwankwasa dodo. Kan ta daura zani kwankwasiya, kan ta daura zani kwankwasiya, kan ta daura zani da amana, kan ta daura zani da hula, kan ta daura zani a dubu, kan ta daura zani bai Allah, kan ta daura zani dan Musa, kan ta daura zani yani gandu, kan ta daura zani sani danja, kan ta daura zani hadda naziru, kan ta daura zani waka ne, kan ta daura zani da buraska, kan ta daura zani musbahu, kan ta daura zani da Mustafa, kan ta daura zani fada golma, kan ta daura zani komedin mu, kan ta daura zani sanata ma, kan ta daura zani da kobu, kan ta daura zani ko kotu, kan ta daura da zalimi ko, kan ta daura zani kun shirya, kan ta daura zani kun shirya, kan ta daura zani ayya kai. Zamu je mai gari mai gayya ga Bashir mai maza mai mata PRO na Kano DPP Bashir mu je sanata kai rata, ka zamo jarumin kwankwasiya zaka sa ayi dole na furta, dan amana sai da amana kwankwasiya na ce manufata, ga Bashir sanatan mu na abba da kwankwasan da muke yin fata, zamu je ginshiki kwamaran Abdulsalam kawai manufata, mai gida na Bashir sanata ne dan halak ne kawai manufata, mun zali mutumin al'umma mai Bashir sanata kai rata, Eslu mana ke yin waka dan mu bi buga mani ganga. Kwankwasiya amanar Allah, kai ku bani kiɗan ɗan Musa, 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 kwankwasan mu maso talakawa, da mu je gaba toron giwa, so mu je mu ga hasken kowa, bajintini bajini dan baiwa, sha yabo sha kirarin kowa, damisa razanar yan wawa, 223 ba kowa sai guda madugun talakawa, garkuwar ilimin talakawa, hansile ta gidajen kowa, mun karace madorar rigawa, mai Bashir sanata dan baiwa shi yace in kirarin baiwa gunguda madugun talakawa, kwankwasan mu maso talakawa. Kan ta daura zani kun shirya, kan ta daura zani hayya kafin ta daura zani, zaben bana haka ne muka sa mai suna, ga daga muka shirya dole ne a zo a yi sabon lale, kan ta daura zani kan ta daura zani. Kwankwasan mu amanar Allah ja mu je girgije dan baiwa, mai fada da cikawa mai son ci gaban jama'a na Kanawa, yayi aiki duk an shaida tambaya gun mutanen Jigawa, Bauchi ma da akwai kwankwasiya ga amanar mutan Gombawa. Yobe ko mata da maza ma ja suke yi mutan kwankwasawa, yan Taraba suna kwankwasiya kai har ma da mutan Adamawa, Katsinan duk ɗakin kara har da ni dan mutan Rumawa, Sokoto su rike kwankwasan mu har da Kebbi da mazan Farawa, kwankwasiya amanar Kaduna ga amanar mutan Zazzagawa, to Abuja ko ta zama damu ba mu ja ba gudu dan baiwa, ba iya yan arewa ba to kai kwankwasan mu yana a kudawa, zo mu je a jihar mu ta Lagos kaga tarin mutan kwankwasawa, kai fata kwat sun ciri tuta ba su ba bin irin yan wawa, Abia har Cross River sun ce kwankwasan mu suke dan baiwa, Ikiti da Benin ku da aiki har da Edo sun ce bayawa, a nan bara da mutanen Kwara kwankwasan mu kasar Yarbawa, Naija ko a arewa gida ce kwankwasan mu jigo na nufawa, Akwa Ibom da mutanen Oyo za mu je madugun kwankwasawa, Yalsa har da mutanen Ondo kwankwasiya suke bayawa, kwankwasiya amanar Allah. Bantan baki na bari dan Musa gagarar mafarauci rago, za mu bi ka kawai tauraro mai Bashir sanata ne do, mai yas waziri da yas rumawa, kwankwasan mu kumurcin kogo, dubu karshen mai tuki ko ya zo daga birnin Togo, kai ka bani kiɗa dan mubi, kai ka bani kiɗa na agogo, kwankwaso angon mu na bila, himma ba ta hannun rago, 223 ba haufi, kai ka zamto miji kuma ango, za mu bi ka kawai har bila don kwa ka zamto mana bango, kwankwasan mu amanar Allah na faɗa kayo fifiko, shehi ne na ɗari kwankwasa za mu je gaba babban jiko, kan ta ɗaura zani kan
ta daura zani matan ma kan ta daura zani da mazan ma kan ta daura zani yaran ma kan ta daura zani kan ta daura zani kan ta daura zani kan ta daura zani amana kan ta daura zani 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 ta kwance kan ta daura zani ta kwance kan ta daura zani ta kwance